one, two mechanized brigade. One, two, three mechanized brigade. Yes. Ah, to a shilling adrichi. Hanya gyarashi ai abu da yake shi rashin adalci in kai dai tak sai ya fi miliyan sai inda kai rashin adalci daya to shi ya haifar da miliyan one by one Nasani, one by one. Ato ai shi rashin adalci. Said, hold it. Ina zuwa. Da shugabannin mu suke tawo, cece ku ce, su kai nan, su dawo, su je can, su dawo, su tsaya a nan ci waye, ana ta neman yanda za a gyara. Wai kasar mu. Gyara kalilan ne. Hanya ce kankanuwa. It's just only one way. You just follow only one way to amend. Rashin adalci shine karkuwa na bata duk abin da ka sani a rayuwa. Idan kai rashin adalci kuwa daya to zai haifar da dubu. Ah to shikenan. Sai ka dauko wani abu. Aka baka. Aka ce nan wannan da wannan da wannan da wannan ce. Da wannan ne. Sai ka kanta me sai ka bakume sai ka cinye kutkili shi wancan da aka hada maka nasa ka cinye yana da bukata wannan bukatar soyuwar abin so san sanye abin zai iya aika shi da tunanin bari in dauki bindiga ne tsara hanya ko bari in dauki bindiga in je in kama wani sai an bani kudi ka ga rashin adalcin can da kai ka ga haifar da rashin adalci a dan rashin adalci kenan abinda kai masa shi ya jawo hakan take faruwa to inda za mu yi adalci a tsakaninmu wallahi duk waɗannan abubuwan za ka I know you quite okay yes follow him For instance, an ajiye abu a kurbi wani ya zo ya ajiye misali sai mai gida ya zo ya ajiye motarsa ko ya ajiye baburinsa ko kekensa sai ka zo ka ɗauki. Watakila sata da ka fara yi a cikin yinawa ka fara yi to ta fito waje. Da ka ɗauke? Shikenan. Sai ainihin ka tafi kaje ka sai da shi me shi ya fito bai gani ba kaga rashin adalcin da inda ba nasa bane to sai aka kama ka da abun nan yan uwanka sai suke kwarana dukan tsiya har sai karya shi su kuma yan uwansa barayi yan uwansa iyayensa da sai ga haka sai su damme dan yayi sata sai kuma karya shi to mu je mu rama sai daga sai a zo kai ma da aka yi wannan satar aka yi maka laifi sai rigima ta faru tsakanin wancan gida da wannan gidan kaga rashin adalcin bara wannan da ya zo ɗauki kayan nan da farko shi ya haifar da wannan ƙiyayyar da ta faru wataƙila an dasa gabar da ‘ya’ya da jikoki ke sun gada a ƙarfin adalci ne of course so we have to think twice saboda ka ah shikenan baka iya ba baka san yadda ake yi ba sai ka je ka ɗauki kuɗi ka je ka bayar wai a baka a'a jarabawa ce A'a wani aiki ne? Eh? Jarabawa ce ta shiga wata makaranta ko kuwa wani aiki ne na shiga wata babban wata ma'aikata?
amma ba ka da ilimin sai ka je ka ba da kuɗi sai aka baka wannan damar wanda ba ka da ilimin wannan abin sai aka dauko aka baka sai ka tafi kaga rashin adalcinka na ba da kuɗi a baka wata takarda da ba a gurgun take ba zai haifar da rashin adalci kusan miliyan domin idan gini za ka koya za ka ɗora benin da zai karye faɗo ya kashe mutane idan aikin likita za ka koya za ka je ka feɗe wani ikitashi ko garin han kaɗa masa wani abu a kunne ka kashe majorin kunne so rashin adalci abu ne wanda in ka haifar da ɗaya to zai haifar da miliyan millions na gani one by one yes na gani one by one one after the other I will follow you yes ka rike tarbi a zahiri Allah kake kira amma wata kila zuciyarka ba Allah kake kira ba sai ka rike tarbinka da rike guguru didare yes I'm telling you yes, of course. Let's go back to the hotel. I'm going to go to the hotel. Yes. Musu muke mutuwar kaboyi mun tashi mun mutuwar kaboyi a ganna a wannan sinimar an kashe ni goban ka je gwaran ko rimin gado ga kuma ina harbin fulira yes look let me tell you shi wato haƙƙin aure tsakanin miji da mata ba sai a lahira za a taka ba tun daga duniya to da kai in kina ganin cewar ke mata aure ce ko kana ganin kai mijin aure ne to kai da matarka ku zauna ku sasanta jujunanku amma ɗaya zan ci ɗaya to tun daga duniya domin a to na zuwa bi ma'ana abin da ke faruwa sai ya aure ki zai baki ci ya baki sha yi miki sutura ya baki abin biyan bukata amma ba ki gani in Allah ya yarda da ku rabu sai kin aure wanda zai zai dinga cin kutumar ubangi of course yes ko ba kai ne ka aure ta tana bin ka sau da kafa ba ka da shi mata dauka ta ba ka amma duk da haka baka gidin ne rahimu da jiwa insha Allah rabbi sai ka auro wacce za ta ci uban ubanka yes akwai ta gaskiya kuma dai shi kamar yadda ta zama ɗaya ka ba wani zargin wani kumbiya dan ubanka who are you by the way da ba za a gaya ba gaskiya ba saboda haka rashin adalci shi ne abin da yake damun ƙasar mu Najeriya duk yan iska ne mu duk yan iska ne shi sa kwata-kwata everybody jahannama condemn muna mutuwa duk a jahannama za a zuba mu don kutumar uban I'm telling you yes sai ka wallahi sai kai adalci za ka shiga aljanna amma ba kai adalci ba ka sani ba inda zaka yes I'm telling you na gane one by one
nan ba gurin wasa bane hajjana ina za iya nan gurin hajjana ina za iya nan gurin har sallah za iya nan gurin amma kun zo kuna wasa kuna cefe-cefe kai rashin adalci a Najeriya aka baka ilimin primary a Najeriya aka baka ilimin secondary a Najeriya kai jami'a amma kan dan wani abin taƙiƙanin wani abu da bai ta kariya kariya ba shikenan sai ka shiga wani abu wanda zai cizgunawa miliyoyi mun kai mu miliyan sama da 200 amma saboda buƙatar ka kaga dama sai ka shiga mutum miliyan 190 ba abin da me ka kaga akwai rashin adalci kaga kawai mu tsaya mu duba in akwai inda zamu mu gyara mu gyara in babu kuma shikenan kuma matsala ba karama ba amma ka bani in baka shine tanka yes ka bani in baka shine tanka Assalamu alaikum Commander ba wuta ba Dale ina da gaba ina jura surutun ka wata magana kai wata so samun rai ta karatu gwamnati ita ta biya musu karatu gwamnati ita ba su aiki amma ba sa duban haka a Najeriya gwamnati ta biya ma karatu kai karatu kyauta ilimin firamare kyauta ka ta yau sun kwashi a yansu sun kai makarantar kuɗi su yaran da suke makarantar gwamnatin yanzu an ki kula da su yes akwai abin da za a ce haƙƙinka ne dole a biya maka haka ne kowa yana da haƙƙi amma idan wani abu ya zo na haƙƙin millions of people mun fi miliyan 200 a Najeriya wane duk mutumin da zai gaya maka cewa ba mu kai miliyan 200 ba in ji ne zan baka sako ka gaya maka amma we passed 200,000 commander 200 million yes 200 million in Nigeria I'm telling you sai wani dan biyan bukatar kansa kawai saboda an ki biyan sa wani abu kawai sai tashi ce bare ba isan shiga wani abu wanda zai gallazawa mutum miliyan 110 ko 20 ko 30 duk wani abu da ka faɗa an masa din yawan ta inna lillahi to Allah ya gane da masu ka dawo da su hanya madaidaiciya Allah ka dawo mana da adalci a wannan kasa tamu Allah ka tabbatar mana da adalci a wannan kasar tamu look ina ga yama shi rashin adalci idan kai dai yanzu to zaka haifar da millions rashin adalci ko yeye to shikenan sai kai haifi yaro baka bashi tarbiya ba wanda kuma wajibi ne in kai haifi yaro ka bashi tarbiya ilimi abincin da zai ci wurin da zai kwanta sitar da zai sa lafiya dole ka bashi wannan abin to baka yi ba sai ya lalace sai ya fito tun daga gida sai ya fara kai sai kana da ke sai ka shiga wani sai ka shiga wani shukuli gaba sai lalace sai fara maka dauki sai ya fito waje iya dauka sai a kama shi da aka kama shi wataƙila abin da ya dauka bai taka kara ya karya ba aka kai shugaban alkali aka yanke masa hukunci aka kai shugaban gyaran hali yana shiga gidan gyaran hali laifin da yi kaso goma ne dan karami ne sai a je a hada shi da manya-manyan masu laifi kai me kai ai ka zane
ana karamin laifi ne ga yanda ake kaza ga yanda ake kaza ga yanda ake kaza inna lillahi ya shiga gurin garin hali kuma ya fito da mummunan hali inna lillahi yana fitowa wannan abin da aka gaya masa wannan abin da aka gaya masa shikenan sai bari ya jaraba yana jarabawa kaga rashin adalcin ka na koya danka tarbiya da da Allah yace kai ba kai ba ya haifar da babban abin da kuma millions of mutane ne zasu cutu rashin adalci mummunan abu ne to Allah tabbatar wanda adalci wucewa zan yi dare na wucewa zan yi dare mu ne kuma wannan zan biya ka wala zan biya ka to Allah ya bayar wato an dan sami akasi ne miliyan goma nan ina sanar da ita zan baka insha Allah in Allah ya yarda ba zan mutu wani utan nan ba ma eh zan baka miliyan goma to Allah ya kawo in Allah ya yarda Allah ya kawo zan samu naira goma hannun ka ne da ai kaji kai magana miliyan goma yanzu ka neman zancen naira goma kai matsalar ka ce dan sai ka zo gida ka same ni okay sir sai ka zo compliment this is what you call a compliment compliment solidarity compliment and solidarity is the same is that so compliment solidarity is the same yes I'm telling you yes ni to yanzu bolenje bayan gari sai wiwi na unko insha in koma gefe in shuru irin kaina yana das kunji a cikin ana tiri jahar Kano ke magana kwana shirin nan na gidare da gija jalla babba Hausa kana kada iban wuyi kirkije cikin kana jalla ko ne jakar magoli da kwarsa ko kuma yake ka ba din sha to bayan je gurin da ile kun ban samu tuwon a gidansa ba gangara an tafi gidan Usaini Olavi shi ma an ban samu ba je gidan baban Nawara burki ba sana sannan in je in yi wa abokina gaisuwar mahaifiyarsa ta tare su Allah sarki bai tsami Allah gafarta wa mahaifi bai tsami Allah gafarta mata alaikum assalam a'a kabir bosho ashe kana hanya na hanya bosho ai na ji ma Allah neman ka Allah ba inda ban cewa ya neman ka ba ka san nan muka saba zama eh ai shine na ce bari in gangaro nan Allah sarki bosho ka sa gun da yake tafi da ni a'a so nake nayi hauka kun hauka nake son nayi hauka irin tuburan din nan irin haukan zamani kike so kai eh tuburan ba to ai ku ka hadari shi ni ko sai ka hanya yawa yanzu abinda zakai ka je ka samu ka auno wuyuyi kwano uku ka je ku naji daya ka samu ruci kwano uku biyu sai ka je kuma ka samu zakani kwano biyar uku ya uku ya sannan sai ka nemo totali zero karaji na eh sannan sai ka nemo kashin ka dangare kamar a tara mashi kamar kwano biyu to shi wannan sirri ka samu kamar 25 liter ai tana zaki shi a cikin zai ka samu cikakken 25 liter sai ka zo a hada wannan abubuwa gaba daya sai a dake su sai a yi magumba kullum da safe ka samu kunduka ka yanko kundume mai kamar guda uku ko hudu ka lunko wata a bakin ka kasha kai it kai shuru Allah ya da hauka da wano ba ta karbe ka ba
amma bo sho ban taba sanin kai kai babban mugu bane sai mun gane mugu ko daga cewa ina san ne hauka don waye ne shi sai kawo wannan mugu waye ya ci ina sai hauka to kuma daga ina cewa ina san ne hauka kai ka zo kace ka sake hauka wannan na sha'a mutuwa zan shi kuma wannan hauka da na saka akai da wano ma wata ba ta karde ka to ai mutuwa zan yi dorei ma ba ta karde ka ba da kuran to ai mutuwa zan yi gaskiya kai ba karamin mugu bane ban gane ba ba karamin mugu waye ya zo ce ina saka hauka kai ba karamin mugu shi ne waye ko kai da ba ce ina san ne amma hauka ciya eh ba kai ne kuma kai ina san ne hauka kike na to nan da nan na saka hauka ke a wannan ba hanya wace wannan so kake kawai ka kike ai ba kai kyau kuma ji taiji ka eh taiji ka kai dadi na da kai kenan mun zo ne mun shawara gurin ka mai magana ba da mai kyau sai ka ba da gurin ka kike karami ne kai hauka ko kuwa wannan haukan da farkin da zan mutu kai tsani wannan haukan da na saka akai da wani ma bata karbe ka ba da farkin da zan mutu ka sai da an ga ana fara rubutu likita ya karbe ka ishuje kai wannan sai dai gombe iske kai ba tsaron mugu bane na je na zuwa gurin ka ne wani shawara na ji sai ke dan mugujiya kaga daga rasa ka hauka ai wannan haukan da saka kan gariya ne billahi da inda wani saka kana hada wannan abubuwan in ka shaye gaji dan garkin kan kana kai zauna kai zauna kai ko gina na tiri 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 ko gina na BBC London